Yalla bai da Allah mun da. Ya gari? Allah alhamdulillah. Da Allah bako ne ni tambaya nake yi. Okay to Allah na isa na sani. To da Allah an soke mu a can ne to kuma da muka gangara sai muka gangare. Kuma idan ka kalli can gurin ai za ga sama ta kusa haɗewa da ƙasa. To ka san wani lokacin ita mota wani lokacin tana zama hensi kuma tana zama gare gare. To ka san wani lokacin gare gare shi idan ka je kai yanka shi za ga ya koma kamar dakuwar aya ko kuma dambun nama. To ka san shi dambun nama irin ana bawa kiyashi yana ci yana koshi. Sai kuma ka san bishiya wani lokacin ko ta agwaluma ko ta kashi za ga ana yanko bulo wanda ake gini da shi. Ka fahimta ita kuma riga singileti da muke sa a cikin kaya za ga ai ta kan iya zama sabulu mai wanka da shi ko kuma ga ta zama irin soso wanda muke wanke daga Allah wannan labari kace bani ko kuma a'a tambaya kake ko kuma a'a kana so ka caza min tunani na ne da kana dauko wani abin da ban tunani da shi ba kana kawo min shi mai gida tambayar ka nake in baka sani ba sai ka ce in baka sani ba in kai ma bako ne sai ka gaya mu amma da kai mahaukaci ne ko da hankali na ni ba mahaukaci bane ba to in ba kai ba mahaukaci bane ta yaro kana min wannan tambayar ni na ta inda kake shiga ba ta nan ce fita ba na ma na san me kake faɗi ita mai jego da